Yan uwa barkamu sake saduwa a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na kawo muku wani sabon mining app ne wanda ba a daɗe da fara shi ba, kuma insha Allah ana sa rai za a yi launching din shi nan da wata ɗaya mai zuwa, wato May kenan. To kamar da kuka sani wannan channel din tana kawo muku abubuwan da suka shafi technology da ma application da kuma hanyar da zaka samu kuɗi online. A ran haka ne yau muka ci za mu kawo muku wannan bidiyon, don haka mun ga mutane da yawa suna amfani da wannan application din, kuma insha Allah ana sa rai cikin May za a yi launching ɗinsa. Wanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe, sannan kai like din wannan bidiyon kai share domin sauran uwa da wasu masu gani su amfana. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo Play Store din kamar haka, kai tsaye ka shiga search bar haka, kai tsaye ka sa wannan application din mai suna S Plus. Bayan ka sa S Plus za ka gani kamar yadda kake gani na rubuta shi, kai ma haka za ka rubuta. Bayan ka rubuta kai tsaye ka ni ina da application din, zai nemo mun kawai in buɗe direct kawai in shiga ciki. Kamar yadda kuke gani kai tsaye shiga open zan buɗe kenan. Sai dai in dai wannan ne farkon zai taka wannan channel din uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan kai like din wannan bidiyon kai share domin sauran uwa da su masu gani su amfana. Dan ajiye muku link din application a description, ko kuma ka shiga Play Store ka yi download din shi. Kamar yadda kake gani kai tsaye ka shiga open. Kai tsaye ka buɗe wannan application din zai buɗe maka fuska kamar haka. Da ya buɗe maka fuska kamar haka, kai tsaye sai ka taɓa wannan start din nan. Bayan ka taɓa start zai tambaye ka sai ka danna confirm. Bayan ka shigo confirm ɗin dan uwa, kai tsaye zai tambaye ka ta ina za ka yi buɗe. To abin da zan baka shawara, kai tsaye ka taɓa wannan email ɗin. Bayan ka taɓa shi kamar daga sama za ka sa email, sai ka taɓa shi, sai ka sa email address ɗinka. Ok dan uwa, bayan ka gama sa email address ɗinka kai tsaye za ka taɓa confirm kenan. Kamar da kake gani zai yi sai ka yi clicking din wannan I am not a robot ɗin. Kamar da kake gani za ka taɓa wannan box ɗin kamar haka. Ok, bayan ka gama za su turo maka code ta email ɗinka, kai tsaye sai mu je email ɗin mu duba. Bayan yanzu za mu shiga email. So dan uwa, bayan ka gama sa code ɗinka da aka turo maka ta email, bayan ka gama sa za su tambaye ka username, sai ka sa username, ka sa wani suna irin haka kamar haka, irin Musteetech kamar haka, sai kai ka sa naka, ka zaɓa naka ka sa. In suka ce bai ba sai ka ɗan ƙara irin number saka kamar irin haka da sauransu, ya danganta da yadda ka sa naka. Kai tsaye nan kuma invitation code, kai tsaye sai ka sa Musteetech haka kamar yadda na rubuta haka, sai ka sa Musteetech. Kamar yadda kuke gani gashi na sa Musteetech. Kai tsaye sai ka sa username ɗinka, wannan sun ce SU, sai ka sa irin ko wani abu haka, sai ka danna confirm. Bari mu sa wani suna kamar. So bari mu yi amfani da wannan number da suka bamu. Kamar yadda kuke gani sun bamu wani number, 938097. So mun yi amfani da wannan number, kai tsaye za mu danna confirm. Ok, bayan ka shigo account ɗinka kai tsaye zai baka dama sai ka taɓa wannan start payment ɗin nan. Da zarar na taɓa shi zan fara ɗan jijjiga wata kaɗan, za ka jijjiga haka ji yadda kai tsaye za ka taɓa start payment ɗin nan. Kamar yadda kuke gani sai abin da ya haura yana haurawa, kana jijjiga zai ringa haurawa kamar yadda. So bayan ka gama sa komai da komai, kai tsaye zaka ga ya fara mining. Kun gani daga sama zaka ga ya fara mining. To after 5 hours to 6 hours zaka zo ka ƙara clicking din shi. This 6 hours zaka zo ka ƙara clicking din shi. In ka zo nan kuma inda aka rubuta check ne, daga nan zaka ansa check. Nan kuma irin duk bayan 3 hours zaka zo ka ƙara yin checking, wato zai ƙara maka high speed farming. Mining ɗinka zai ringa da sauri. Yadda zaka ga farming ɗin, kai tsaye zaka zo nan inda aka rubuta asset ɗin daga ƙasa, zaka ga suna ga komai da komai naka nan, ga coins ɗinka da ke ba mu tara wani coins ba. Kai tsaye in ka zo nan wurin my account, my wallet, ku faɗa mu a comment section, insha Allah dan nan ku za ka create din wallet ɗinka. Da yake yanzu baka da wallet, kai tsaye yanzu in dai aka launch na application ɗin, kuɗin ka kawai za ka gansu cikin nan. Kamar da kake gani, in kuma kana so ka invite din wani, kai ma wani ka samu garaɓasa da shi, kai tsaye za ka zo nan inda aka sa my farm ɗin nan, daga ƙasa za ka an sa my farm, sai ka taɓa shi. In ka zo my farm sai ka danna nan, sai ka danna nan recruit farmer and work for me, ko kuma ka zo nan farming din nan sai ka taba invite farmer din nan. In kuma kana so ka ƙara maka coins, zaka zo nan sai ka yi linkin din shi da Twitter account ɗinka,
kamar da kake gani sun ce connect with X. Kun ga sun ce in kai connect za su baka 100 X coins, wato za su baka 100 X coins in kai connect din shi da Twitter din. Kai tsara ka taba connect nan zai kai ka direct to Twitter din ka sai kai connect. Bayan ka rawa nan kuma gashi nan bangaren abubuwan ka da sauransu. Duk sanda kai claim after 6 hours in ka shigo nan wurin inda aka rubuta start earning din nan za ka ga nuna maka claim, sai kai claim. Da kai claim za ka zo nan za ka ga coins ɗinka. Okay, wa duka kai bidiyon namu an je da sa'a. Idan wannan bidiyon ya buge ku kada ku manta da like wannan bidiyon, sannan ku share, ku yi subscribe domin sauran yan da su amfana. Mu haɗa a next video. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi withdraw duk sanda aka yi launching din wannan coins. Kada ku manta da subscribe. A dalilin ne ke cewa wassalamu alaikum. Mu haɗa a next video.